To jama'a zan yi wa musulmin duniya albishir yau mai ƙarfi daga Jeffresh Alamin Kano State Material bisa abubuwan da suke trending a social media yanzu cewar Jeffresh Alamin ɗabi'unka sun yi kama da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So zan ƙara muku bonus. You know the meaning of bonus? Yau zan ƙara muku bonus cewar ni Jeffresh Alamin daga rana irin ta yau. Yau wace rana? Yau wace rana? Yau Litinin, to na ɗauka muku alƙawarin ba zan ƙara saka barimar da nake sakawa ba, ta ɗan kunnen da nake sakawa, just because of what? Because of darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi bai saka ɗan kunne ba. Yawwa, saboda haka ta ko'ina ni ina so in cike ɗabi'ar manzon Allah. Kamar yadda duniya ta nuna cewa ni in an mun abu bana fushi, bana munafurci, bana gulma, bana kaza, ina da riƙon amana, in na faɗi magana yes ita tana tafiya a yes, no ɗina tana tafiya a no. So ni a matsayina that I present hip hop worldwide, presenting Kano State in general, na muku wannan albishir ɗin cewa ni Jeffresh Alamin ba zan ƙara saka, dama ina sawa ne saboda passion ɗina over the music that I've been doing, you know, because wacce ta bubula mun kunnan nan ma, she's an African American, her name is Kimberly, sunanta Kimberly. Yawwa, tun ina dan shilana, wannan dai doguwar magana ce, amma ita farar fata ce. Yawwa, shekara wajen 8 kunne na bule yake bit. Kimberly ta zo Kano wajena, she's an African American, kowa da ya dade da sani na ya sanni da Kimberly ba America, but ko zo ka kashe ka da Hausa bata sani ba. Yau so ita ta bula mun kunne, so yanzu alhamdulillah Allah ya ƙara wa annabi daraja. Na yi muku alƙawarin as a trending guy, mai kishin arewa, mai kishin Kano, mai son ci gaban matasan duniya gabaki ɗaya, wannan albishir ɗin na muku shi cewar ba zan ƙara saka ɗan kunnen nan ba. Yauwa, amma fa za a ci gaba da gayu. Yauwa, zan ci gaba da gayu to the core as a Hausa Fulani boy, you know, zan ci gaba da gayuna, kuma zan ci gaba da gayuna kamar yadda nake daukan wanka na irin na Amerikawan nan dai nawa dai. Yawa, as an African American, wannan al'ada ce da ɗabi'a ta, kuma ni abin da yasa na dauki al'ada America ta fita nan gaskiya. Amerikawa sun fi yan nan rike gaskiya kenan. A yanda na ga wanda suke training dina su Michael Lasco da ke Los Angeles, California, gaskiya suna da riko da amana da gaskiya. So alhamdulillahi. So maganar da nake kuma ta kishi, magana da nake ta kishi da magana da nake na shooting waƙar Kano ce arewa da zan yi. Kun san Kano ta California da kudin aljihuna dama na yi ta. Kuma a lokacin ko Kwankwasa yayi magana ta, amma Kwankwasa kansa na san hankalinsa bai yo kaina bane ba, amma Kwankwasa ko 10,000 bai ba, kuma wannan waƙar at least kishi ne yasa nayi. So wannan